Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baban yaya da dama fata an wani cikin koshin lafiya. Ga sarki nan da gwamnan jiha da duka manya na zandar duka sun zo. Ga nan sarki Abubakar ya wuto za a kona gawar sai da yawo. Za a kona gawar sai da yawo. Ga ta nan yawwa. Ga nan a turbin ne muke, ga nan za a kona sai da yawo. Za a kona sai da yawo ga mana kaga sai da yawo kenan, ga ta nan sai da yawo kenan. Allah biya, Allah kare ku, Allah kare ku, Allah kare ku, Allah biya, Allah kare, Allah kare, Allah kare, Allah biya, Allah biya, Allah biya. Har yanzu Wacce uwata sai da yau Allah tsine mata albarka, Allah tsine mata ta sa mata wuta da uwata. Allah sai ne muku Nijar, kun ji abin da shugaban ƙasar Senegal ya ce, wanda ke ta kulle-kulle na sheri bisa kan wai ya liƙa ma wanda ke neman takara, wanda ya san insha Allah rabbul alamin shine shugaban ƙasa na Donald Bankat, wanda suka liƙa masa ta ya saci salula. To shine yanzu dan muna wuci don cin amana, mandar shi ta kare Donald Bankat wanda ya sauka a yi zaɓe ƙasar Senegal. Wai kun ji ya ce ya ɗaga zaɓe, kenan dai ba zancen sauka, kuma su ne mambobin sai da yawo, su ne ke naɗawa a sai da yawo, su ne ke saukewa a sai da yawo, su ne ke cewa a kai ma ƙasa kaza hari, su ne mai cewa a ƙyale ƙasa kaza, su ne mai cewa a kori ambasada ɗin ƙasa kaza a kawo ambasada ɗin ƙasa kaza. Shi Makisal a cikin ƙungiyar sai da yawo da shi da Alasan Watara da Makisal da Talon, shi ne Makisal ɗin da Talon da Tulumbu shugaban ƙasar Nijeriya ko su ne mambobi a sai da yawo, ba abu mai cewa komi in ba su ba. To yau kun gani da shi Makisal shugaban ƙasar Senegal da kuma shi shugaban ƙasar Benin shine Alasan Watara, gidan sheri, gidan mugun abu Watara, shi dai wannan Alasan ɗin mugun abu wanda ya ƙi kawo alheri cikin sai da yawo. Tun da aka suka buge bagobo suka aza shi, shi ya samu gida, sai abinda suka yi niyya za su yi a cikin Sahel, kaji kamar gidajensu. Sun manta dukka tarihin da ke gare mu na sarakuna wanda suka kare wannan yanki gabaki ɗaya da tarbiyyar mu da mutuncin mu tun sadda ana bauta, ana kwasa al'umma, ana kaiwa kasashe, ana saida. Ba ita Senegal din ba ta bada fasu ɗinta, ana kwasa Afirkan, ana yata da su cikin kasashen Europe, kasashen Turai. Ko dan shi Makisal din mun kale. Wannan atanta akwai ta ko da ba yau ba, akwai shari'a tsakaninsu da 'yan Afirka ko da ranar gobe kiyama ne. Shi Makisal wanda babban mamba ne, shi ma ne premier minister din president din sai da yawo. To yau kun ji wai lokacin sabka shi yayi, sabka ya ce bai sabka saboda sun rena mutane, sun ɗauki 'yan Afirka mu ba mutane ba, su ne mutane, sun ɗauki ba wanda ya san komi sai su dan mulki ya zo hannunsu. Ta ƙare duk uban da ya ce ya yi irin abin da tarayya ta yi ma al'umma, billahi lazi da ikon Allah wahaba har abada mulkin shi bai ganin daidai. Mulki irin na tarayya wanda suka dinga yi na cin amana, na wulakanta 'yan ƙasa, na raya baki, ya ƙare. Mu 'yan Nijar, mu 'yan Mali, mu 'yan Burkina, wannan makircin da aka dinga yi mun gane. ɗan ƙasa ne, 'yan na 'yan biza bi billahi la ilaha illa
Nijar alheri muka ce wajen Allah da Muhammadu Rasulullahi kuma sun tabbatar mamu da shi. Don haka soji shine ƙasa shi ke tsaron ko'ina da tsaron Allahu azini Allahu malukku Allahu azimu samawati wal ardi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Shi ya mamu umarni mu tashi mai tsaron addini da ƙasa, shi ke tare da mu, shi ke tsare da mu Allahu malukku. Don haka General Chani biyan sir insha Allah rabbul alamin an tujo Colonel Hashimi Goita c'est la vérité. Allah ya ƙara haske da salama. Kaftan Ibrahim Traore Allahu akbar ai ga dai yan koika sai ta dire yana da kyau tawa fi wannan ne mun zama ojardi MP insha Allah rabbul alamin kuma biyan fifil insha Allah rabbul alamin biyan ita biyan fataya Mali Burkina Niger insha Allah. Allah ka tabbatar mu da alheri. Wa'annan azaliman yan sai da yawo ko kunyarsu ta tabbata a duniya ta tabbata a lahira. Yanzu za su ga yadda ake wasa da kuɗi, yadda ake hiddo arziki da ma'adanai. Yanzu ne za su dinga ganin yadda ake ɗaukar soji, yadda ake raya ƙasa. Sahel akwai wanda ya kai mu yawan jikoki, akwai wanda ya kai mu yawan matasa da Afirka. Za mu yi runduna bayan IAS, akwai runduna ba tayan biyan na Sahel. Tsaron ƙasa, inkin ƙasa insha Allah kuma da ma'aikatu duka. Allah ka tabbatar mu da alheri. Makisal Allah kawo ƙarshen mulkin Makisal, Allah kawo ƙarshen mulkin Alasan Watara, kawo ƙarshen mulkin wannan ne bawan Allah Tulumbu da a wannan shekara ta dai mulban kan ka kawo ƙarshen mulki na wannan ne bawan Allah na ƙasar Benin wanda shi kan kanshi ai gashi nan ya tawo. Mu muna maganin ma hidin ma sunan ya ma bai kamata ba tunda kaga sunan takalmi ne gare shi. Duk wanda kaji ana ce mata lan ai ya ga bala'i. Mu dai Allah ka tabbatar mu da alheri insha Allah. General Abdurrahman insha Allah, Chani Jiska Ibrahim Traore Kaftan insha Allah, zuwa Colonel insha Allah, Hashimi Goita Allah ƙara daraja da salama tutu biyan fiye insha Allah rabbul alamin. Biyan transition puissance militaire national ba zancen ta'addanci ko kabilancin ko sheri billahi lalli la ba Sahel ne Qur'ani, la ba Sahel ne zancen Sahel ne. Allah ka tabbatar mu da alheri.